Malam Bosho. Malam Bosho. A'a. Ina gajiya? Dan magaji? Ya gida? Lafiya, ina gajiya? Ba gajiya wallahi. Ya yau? Kwana biyu. Wallahi sai alheri. Ha, ya rayuwa? Rayuwa ka bari. Ai abin da ya kawo ni wajen ka kenan. Wallahi Malam Bosho magana ce domin Allah. Kaga aka ce abokin kuka ba boyewa mutuwa. Wannan haka ne. To wallahi Malam Bosho na buga, na yi gabar, na yi yamma. Na gaba abin da zan samu. Kuma kaga sunan matan nan gobe ne in Allah ya kai. Na yi can shine nace bari in zo wajen ka in yi laushin kai. Ko Allah zai sa dan samu dan wani abin da zan harada in je in yi suna. Ni wallahi gaba ɗaya ka aje min zuciya. Duk wani abu da zan faɗa ma na rasa ma me ma zan gaya. Kuma wannan abu da kake ganin na rayuwar mu ne. Wallahi ko gurin dan uwanka kaje ka ce baka rancen kuɗi. Ba zai baka ba. Rayuwa ce ta riga ta zama wani kala. Rayuwa ce kana son mutum da arziki amma yana gudun ka. Rayuwa ce kana son ka taimaki wani sai shi kuma yana kokarin ya sa ka a rana. Kana kokarin ya za a ka inta wani ka taimaki wani shi ma kokari yake ya za a tura ka rami. A dai duba a taimaka mu ba irin wannan bane Malam Bosho. Muna tare da kai aru ka gani magana ce ta suna. Shine nace bari in zo in same ka ko dan wani abun da za a yi yanka ne ita ta can ko za ta samu wani abu ban sani ba. Ka gani ma laruran taka ina da shi. Ni ma mai ɗaki na juna biyu ne da ita. Kuma in bata aihu wannan watan ba watan gobe za ta aihu. Ka gani? Kuma ga yara nan suna zona kan nan makaranta an koro su. Tayin na makaranta yayi. Gashi ban da shi. Gashi inda nake dan buta aiki kasuwar da muke zuwa aiki. Babu kasuwa. Babu jari. Mun zuba jarin ya tafi. Amma ni abu ne sa nake godewa Allah. Kuma nake ƙara gode Allah subhanahu wataala. Na gode wa Allah. Da ya bar mu lafiya mu lau. Kuma za mu tashi lafiya lau. Kuma za mu yi tafiya mu da kafa mu lafiya lau. Kuma za mu je mu yi ibadar Allah lafiya lau. Wallahi wannan shi kaɗai ma arziki. Haka ne Malam Bosho. Ni shi yasa ko ban da komai Malam dan magadi. In dai zan tashi ji ne lafiya ta lau. Wallahi nake gode wa Allah. Yanzu idan Allah kai mu. Na aiki nan Dilu. Ta je za ta dawo. Za ta ji da nemo rancen kuɗi. To in ta nemo rancen kuɗin wala Allah ma samu zan dan tsakura ma wani abu kai ma ba na gode amma na baka yaushe zaka bani a insha Allah kan dai a fita a wannan wata da muke ciki to dan kaga akwai wata gona da na aika a kauye a sayar da ita to gudun cewar ba a samu mai siya ba kar in yi sakare shi kama ganye shine na zo wajen ka kaga kai ana tare an san duk wani abu da ke haka ne insha Allah dai kan mu fita a watan nan zan kama ka kuɗi idan Allah ya sa ta ka kuɗin zan je gidanka. Ok, to shi kenan. In kuma ka ji ni shiru, kar ka ce dusa ka shuka. To ba dusa ka shuka ba, ba samu ba ne. Insha Allah ma za a samu. In kuma ka ji ni na zo, to an samu. A in Allah yadda ma za a samu. Allah tabbatar mana da alheri. To ka gani bari mu wuce. Sai hakuri ba. To a ba da malam